Mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, saboda me kake so ka zama shugaban ƙasar Najeriya? Idan ka bi tarihin siyasar Najeriya ba daga yanzu na fara neman zama shugaban ƙasa ba. Amma tun yaushe ko in ce wani shekara ka fara neman takarar shugaban ƙasar Najeriya? 1992-93. A lokacin da wani ɗan takara ka kara? Na tsaya da MK Abuyala. Ok, mai girma Atiku Abubakar, kai ka lashe zaben ko kuma shi ne ya lashe? Ya ci. Ok, dama kana da ra'ayin fitowa takara a lokacin? Lokacin ba ni na ce ina so ba. To in ba kai ka ce kana so ba, mene gaskiyar magana? Shugabannin jam'iyyar su suka ce in tsaya. Mai girma Atiku Abubakar, ko za ka iya faɗa mana me yasa idan ka rufe akan dole sai ka zama shugaban ƙasar Najeriya? Ba haka ba ne. Idan kai bai rufe ba kenan. Ido na bai rufe ba. To mai girma Atiku Abubakar, menene yasa yanzu kake son fitowa takara a kakar zaben 2023? Ina son tsaya yanzu domin na ɗaya dai kaga na yi mataimakin shugaban ƙasa na shekara 8. To wani abubuwa kake ji za ka iya in Allah ya sa wannan gwamnatin taka ta yi nasara? Abubuwan da na gani a gwamnati wanda nake ji zan iya yi ban iya yi ba don ina mataimakin shugaban ƙasa zan samu dama in yi su. Oke, kamar me kenan? Ka ɗauki misali kamar tattalin arzikin ƙasa da buɗe kasuwanci a ƙasanmu. Gaskiya ne, sai kuma me? Akwai kuma misali na buɗe tattalin arzikin ƙasa domin a samu yawan aiki musamman matasa su samu ayyukan da za su yi. Oke, sai kuma me? Nan kuma in ka dubi abin da nake yi a rayuwana na kasuwanci, kafa kamfanoni da sauransu, wannan kuma tilas ka amince kuma ka yarda cewa ni mai iya amfani da kasuwanci ne domin a ƙara ayyuka musamman na matasa don su samu ayyukan yi ba kamar yanzu ba. Ok, mai girma Atiku Abubakar, shugaba Obasanjo ya ce da kai da Buhari gaba ɗaya ba na zaɓa. Me ra'ayinka akan wannan magana? To wannan ra'ayin shi ne. Wannan ra'ayin Obasanjo ne. Ka tuna ya taɓa cewa in dai yana raye zai iya iyawansa ya ga baka zama shugaban ƙasar Najeriya ba. To ai ba shi ne Allah ba kuma ba shi ne mutanen Najeriya ba. Ok, daga ƙarshe wani albishir za ka yi zuwa ga matasa idan Allah ya sa ka lashe zaben 2023? Kashi 40 cikin 100 a gwamnati na ministoci dai kan matasa zan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraron mu da kallon mu, muna gabatar muku da sabon YouTube channel din mu wato ba ma jin magana TV. Da Allah in wannan ne kallon ka na farko ko kuma ka saba ganin shirye-shiryen mu, ka daure kai mana liking, comment, subscribe da ƙararrawa don hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai wajen ci gaba da nishaɗantar da ku. A matsayina na cameraman, ina miƙa sakon godiya da jinjina ga shugaban wannan tawaga wato DJ Nice on top ba ma jin magana TV.